a ganin Iran ɗin lokacin bigi gudu ya wuce, wannan lokaci ne na a buga a rama. Tabbas wannan ba ƙaramar barazana ba ce, sannan ga yankin Gabas ta Tsakiya ya zama lallai ƙasashen yammacin duniya su kiyaye kansu daga rura wutar wannan rikicin ko kuma shigarwa ƙasar mamayar Sahiyoniyanci ta Isra'ila, wanda da yawa ke ganin cewa ƙasashen yammacin duniyan su ne suke ƙara zuga ta wurin kare muradansu na mulkin ƙarfa-ƙarfar zalunci imperialism a yankin. Hakan baya nuna cewa Iran takardarta fara fat ce. Wasu suna ganin karya fuka-fukan Iran ɗin kamar rusa ƙungiyoyi irin su Houthi ta hanyar kai musu hare-hare daga nesa, duk da cewa daga ƙarshe Amurka ta yi yarjejeniyar tsagaita wuta da su, da kuma ruguza ƙarfin sojan ƙungiyar Hezbollahi da kifar da gwamnatin Bashar al-Assad da gwada numfashin Iran ɗin ta hanyar kai mata hare-hare da kuma mai da martaninta. Wannan tabbatar da cewa shirin na ƙasar mamayar Sahiyoniyanci zai yi aiki ne. Sai dai wasu da yawa suna ganin shirin Iran ɗin ba lalle ba ne ya zama sananne, sannan Iran ɗin a shirye take da mai da martani. Kuna sauraron shirin Kowa Podcast Tsokaci Live. Wannan su ne maudu'ai da muka tattauna a kansu yau. Za ku iya sauraron shirin a Kowa Podcast, Spotify ko Speaker Up ko Apple Podcast ko Google Podcast ko kuma a tashar YouTube ta Twisdom 360.